wato wannan karatun namu ya dan bamu wani haske akan akwai wani abu da ya kamata mu tattauna akan shi. Ba wai mu je mu ta haskacen waje ba a cikin mu muna da matsala ba mu gyara ta ba, a wato mun fahimci cewa ashe a cikin mu ma muna da bukata a gyara ta kuma. An ce za a yi magana akan miyagun aƙidu, kai ahlus sunna me naka na firgita? Daga fitar da sanarwar nan cewa za a yi magana akan miyagun aƙidu, abin mamaki sai wasu ahlus sunna a Bauchi duk suka firgice suka rude, kuma ni abin yawan mamaki ba wanda suka yi damuwa da shi iri na. Ni da ba ban saba rigima ba, ai sun kasa kuɗi sai tun da ban saba rigima ba, ni in kira wani ya rigima da shi ban saba. Amma wai daga ji za a yi magana, an ce za a yi magana akan miyagun aƙidu, kai kuma ahlus sunna me naka na rudewa ka firgice, sai surutai suke ta yana ta surutai. Kenan wanda ya nuna cewa ina ga akwai wata matsala a cikin ahlus sunna da take bukata ita ma a dan taba ta haka na dan goge ta. To insha Allah ta'ala yanda muka yi ma yan kana qatu da wa'annan masu miyagun aqida muka dan wato lallasa su haka, to akalla mu ma cikin ahlus sunna ba a rasa wasu kurakurai da muke da su, wanda da yawa wasu rudewa ce ta sa, wasu kuma rashin masi karatu gaban malamai da sauƙi da su karatu da tarbiyya. Shi yasa ina ga ya kamata bayan wannan jana'izar miyagun aqidu to akwai buƙatar mu at-tasfiya wa tarbiyya. Akwai buƙatar mu ahlus sunna mu zo mu tace kanmu a zo a yi mana tarbiyya, dan wannan ya nuna cewa ahlus sunna tarbiyya mu ta yi karanci. Ahlus sunna wato karatu mu ma ladabi na karatu kamar ma babu da shi, kai da yawa ma mun koma kawai muna so mu zama wasu yan duniya haka, mu zama so kaza yanzu idan malami na zuba karatu lafiya lau da ma'alumata na ilimi da komai ba ta shi ake ba, za da mutane ba su taruwa, amma duk wanda zai hayaniya ya kira suna wanda ya ce wani dan a cikin masallaci ya dura wani ashar dan kutuba kan kaza kaza, in ya raina ma wayo sai ya ce ai annabi ma yayi zagi, la ilaha illallah, ya ce annabi ma na zagi, wai da yana so ya kare ihun shi da haurage shi. To wannan ya nuna cewa muna buƙatar tarbiyya, kuma duk abin ya faru ne saboda asali kamar yadda Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen Allah ya masa rahama yake cewa wato irin wannan matsala tana faruwa ne sanda za ku yi ma ɗalibi ilimi. Ƙa'ida duk ɗaliban ku idan za ku yi da su karatu, kafin ku koya musu karatu akwai wasu littattafai da ya kamata ku fara sa musu. Ibn Salih Al-Uthaymeen ya ce ku fara sa ma ɗaliban ku hilyatu talibil ilm. Kai in za ku yi ma ɗaliban ka Qur'ani, hadisi, abin aqida, fiqh ko menene, fara koya mai hilyatu talibil ilm. Yace ko kuma littafin Burhanul Islam, Burhanuddin Az-Zarnuji, wannan talibul muta'allim. To wayannan littafan su ya kamata a fara koya ma ɗalibai su san darajar ilimi, su san darajar ma'abuta ilimi, kuma san darajar masu daraja da kimar masu kima. To in mutum ya samu wannan ne sai duk ilimin da za ku koya mai sai ya gane kimar ilimin da darajar ilimin. To wannan ya nuna ina ga akalla za mu samu kafin mu Bauchi za mu samu lokaci a ɗanyi a taswiya haka wa tarbiyya in Allah da za mu ɗan tace kuma a ɗan ƙara reno a yi tarbiyya mai kyau don al'umma su gane akwai bambanci tsakanin ilimi da hayaniya, tsakanin ilimi da zafin kai. Mu ma da gani asali da mun ji zafin kan nan, waɗanda suka sanni ana yawan faɗi, ko akwai wani maƙiyina ne ma ya rubutu a social media ya ce ya tuno sanda duk in za mu yi wa'azi ko ina bibiya ta yake, duk inda zan wa'azi yana zuwa, wai lokacin ba mu lalace ba, wai lokacin irin zafi da nake da shi, ya ce lokacin 2006-2007. Idan ka gane cewa mu ba wannan abu mu ba 'yan yau bane, ba kwanan da muka fara, sai da muka irin zafin da kake jin wasu na yi sun ɗauka shi ne ilimi, shi ne zaman ka na Allah. Duk mun yi wannan a baya, lokacin duk inda zani da jahil ma'ani, in yanzu ka ɗauko jahil ma'ani na ya dagargace ya karkace. A lokacin akwai sanda sai na hau kan mumbari ina gaya ba 2007-8 sai na hau kan mumbari ina karanto da jahil ma'ani na kawo shi da wannan aje a rinka yi mana a tire da duwatsu, haka za a zo a saka na cikin inuwa a yi sauri a yi simogal ɗina. Duk wa'ina abubuwan mun yi su. Akwai abubuwan da yawa da muka rinka yi ban manta lokacin, sai da ne ta rigima da malaman funtuwa gaba daya akan wai muka yi ta rigima akan idi ya haɗe da juma'a. Wallahi sai da muka yi rigima akan su da su, na ce babu juma'a babu asa, muka yi wannan a lokacin. Ashe lokacin suka yi ta abin da aka yi ta kokarin a karar da ni ban gane ba, sai gashi ina gaya ma wallahi ana yin wannan abin daga baya na zo na tasa matsala. Ni a lokacin kamar yadda na faɗa a inda na ga karatun a tamamul minna ne, na ga daga ina ko shi abin da layi 5 ne na karanto, sai kuma a ikhtiyaratul fiqhiyya nan ma na karanto layi 3 ko 4, da wannan na rike akai ta bala'i da ni ba juma'a ba asa.
ne ta rigima sai na lafar ma da tsalle ga lokacin malam kayan kace mai da na ƙara zaro bincike sai gashi a wannan matsalar ni da kaina sai da na yi rubutu sama da shafi 80 da wani abu abinda layi da bai wuce 10 ba ya firgita ni sai gashi ni da kaina na yi rubutu kusan shafi 80 da wani abu mana ina so gane cewa abubuwa akwai sanda mutum yake tasowa da zafin shi da ihu shi gani ke kawai kowa ba daidai ba kowa ba ahlus sunna bane kowa ma mutum banza ne shi kadai ne mutumin kirki to ana nan shekaru za su karu ilimi zai karu sai ga mutum kuma ya koma ya fara bin asalin tsarin da annabi yake akai na natsuwa da kwantar da hankali da kuma yin abubuwa a cikin wato ainihin abin da ya kamata Allah da wannan matsalar za mu samu lokaci kafin garin nan Allah da za mu tattauna akai Allah ta'ala ya mana albarka yanzu dai wannan jana'izar muguwar aqidar qalaqatu mun riga mun gama da ita a wannan unguwar ta dutsen matsaloli da yawa da naso a kawo da a gama da su to amma wannan duk dan qalaqatan da isa to yazo ya raddi akan wannan shigoyi yazo ya raddi akan wannan amsoshin da muka bada ba za su iya kuma da Qur'ani ba mu yadda ya sawo bayanin shi ba ko ya sawo wani magana na hadisi da Qur'ani zai bayani wallahi ba za su iya ba Allah ta'ala ya gyara mana ayyukan mu Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah muna Allah ka samu yan aljanna ne